For more video and audios, subscribe to Ya Usharif TV. Thank you. Komai nawa na baki mata ina son kike tere cikon buri a raina wakin zauna Wani son ka ba ra'ayin kaunar ka ne kake buri da ko za ka madina. Na taso da sauri jikina yana rawa kyakkyawar budurwa ki zo ki yi ruwa kuɗi da akwai gare ni na zo ki yi min nitsani na san in har da ke ba na shiga rana in mata ki tallafe ni raina ya barkona. Zai sha wuya in babu ke na nisa mai yau tunani in na aure ki sa'anni na tsallake ki kai ni cikin madar kicin in zauna sani cikin zuciyarki ne ta kwana. Son kike ce